Kwanakin baya da na yi wani post akan damuwa wanda aka fi sani da stress a turanci. Wani a Facebook ya turo min wannan saƙon wanda na ga yanayin da muke ciki na yanzu ya yi daidai da amsa wannan tambayar. Menene damuwa ta? Tsagwaron rashin tsaro da yake damun ƙasar mu. Idan ba ni da isassun kuɗin jirgin sama, ba zan ma iya zuwa Kano ziyarar 'yan uwana da abokan arziki ba, saboda tafiyar mota babu ma ita a lissafi a yanzu. Matsalolin rashin lafiya da muke gani a asibiti, wanda tsabagen rashin ilimin yadda za a yi rigakafin su shi yake jawo haka. Da kuma 'yan matsaloli wanda ba a rasa ba na yau da kullum na wani kaina ko na 'yan uwa da abokan arziki wanda ba lallai in fito shafin sada zumunta in iya faɗa ba. Yanayin da muke ciki a ƙasar mu yanayi ne na tashin hankali. Kowa da wani abu da yake damunsa. Wani lokaci abin da yake damunka ya shafi mutane da yawa, kamar maganar tsaro ta ƙasar mu. Wani lokacin kuma abin da yake damunka ya shafi ka kai kaɗai ne, yanda duk yanda ka suka yi wa mutum bayani ba lallai ya gane ko ya fahimci halin da kake ciki ba. Yawan damuwa yana iya jawo ciwace-ciwace da za a kasa magana ta ina suka bullo. Mu physiotherapist muna yawan mu'amala da masu irin waɗannan ciwuwukan, kama daga ciwon baya ko ciwon wuya da dai sauransu, wanda za a yi ta zuwa asibiti ana kashe kuɗi a kasa gane inda suka dosa. A karan kaina na yi irin wannan ciwon. Lokacin lockdown na farko sanda COVID ta zo Nigeria, na yi wani ciwon wuya ya ƙi cinyewa bayan na san babu wani dalili a likitance da ya kawo min wannan ciwon. Zan kwanta bacci yanda na ga ranar haka zan ga dare. A lokacin ne na ƙara fahimtar dalilin da idan kuna kallon Korean series za ku ga sun kama wuyansu suna ayyugu idan damuwa ko tashin hankali ya same su. Kowa da abin da yake damunsa, kuma damuwar wani bata fita wani ba. Na an ce mai ɗaki shi ya san inda yake mishi yoyo. Wani lokacin ƙananan abubuwan da suke faruwa a yau da kullum ne sune suke taruwa har su sa mutum ya shiga damuwar da zai kasa sukuni. Shi yasa nake ƙara nanatawa. Ku nemi hanyoyi da dabarun rage damuwa a cikin zukatanku. Idan kuma abu ya ci tura, a nemi masana. Lafiyar ƙwaƙwalwarku tana da muhimmanci tamkar yadda lafiyar jikinku take. Ku kula da ita tamkar yadda za ku kula da lafiyar jikinku. Kuma idan ba kwa motsa jiki, za ku iya farawa a yau. Sai mun haɗu a daƙiƙa ta gaba.